Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu masu kallon mu. Barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha ta G25 Hausa TV. Yau ga mu muna tare da wani shahararren mai wasan Hausa wanda kuka sani da Sani SK. Sani SK. Na'am. A cikin hukuncin da aka yanka wa Maryam Sanda, a matsayinka na jarumi a masana'antar Kano, me za ka iya cewa? To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai mai yi a yanda iso. Sannan tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da farko dai ina miƙa godiya ta ga wannan gidan TV da ya samu ya kuma gayyato ni domin ɗan tsokaci akan wannan shari'a da aka yanke ta ainihin Maryam Sanda. To da farko dai a matsayina na jarumi da yake gabatar da wasan kwaikwayo, faɗakarwa nake kamar inda muke gaya muku, mun kuma sha gaya muku. To kada mutane su ɗauka a kawai muna wasan Hausa ne don nishaɗi ko don kawai ka nemi kuɗi ko don wata manufa daban. A'a, muna yin sa ne saboda mu riƙa faɗa wa mutane ga illar abu, ga daɗin ga abu, in kayi shi ga illarsa, in kayi abu ga sakamakonka. Ma'ana tun ana gaya maka duk abin da kayi nagari za ka samu sakamako nagari, in kuma kai wanda yake ba nagari ba za ka samu sakamakon wanda ba nagari ba. Kamar yadda kuka sani, shi ita shari'a aka ce saɓanin hankali. Akwai mutanen da suke ganin wannan hukunci da aka yarinyar nan ba a kyautata mata ba, sannan akwai wanda kuma suke ganin yayi daidai. To idan ka ɗauki mahanga ta ba a kyautata mata ba, to wataƙila wanda ya kalli abin nan ya kalle shi ne a jahilce, ko kuma ya kallace shi ne ta fuskar son zuciya, ko kuma ya kallace shi ne ta a'a dan ba shi abin ya shafa ba. Idan kuma ka kalli waccan fuska ta an yi daidai, wataƙila wanda ya faɗa ɗin nan ba abun shi ita ba, wataƙila kuma a fuskar ilimi yana da ilimi, ya san yadda abun yake a ilimance. Wataƙila kuma shi kawai ya ci ya ƙoshi ne, ya je ma daidai kawai an yi daidai. To yadda abun yake shine, duk abun da ka sani a rayuwa akwai, in ka yi shi akwai sakamakonsa a duniya har zuwa lahira. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya riga ya faɗa a Qur'ani, wanda duk i kashe a kashe shi, wanda i yanke hannu in an bi shari'a a yanke masa hannu, wanda ya cire ido a cire masa ido, wanda ya cire kafa a cire masa kafa, wanda ya cire kunne a cire masa kunne, kamar yadda Allah ya faɗa. To abubuwan su ne, duk abin da ka yi idan har aka duba aka shari'a ta yi, saboda shi hukunci iri-iri ne. Akwai hukunci na masu ilimin lugga a ilimin zamani, akwai hukunci na masu ilimin addini, sannan akwai hukunci na masu ilimin zamani tare da ilimin addini. Idan ka bi shari'a ta musulunci, duk mutumin da aka ce yau ya ɗau wuƙa ko ya ɗau wani makami ya daɓa ɗan uwansa har ya kashe shi, kun ga ya yi ganganci. Saboda haka idan aka bi hukunci aka bi shari'a ga gangancin yayi, saboda haka shi ma kashe shi za a yi. Kuma a kisan nan an ce a yi adalci. Me adalci shine, ko a yanka ce aka ce za ka yanka dabba, an ce ka kyautata abin yankan, ka wasa shi saboda kar ka wahala shi wajen yanka shi. Saboda haka wakar da za a yanka ko akuya ko kaza ko wani abu makamacin wannan, an ce ka wasa shi saboda kar ka wahala shi wajen yanka shi. Haka idan za a kashe mutum, idan an zo kashe shin kamar rataya ce za a yi, to a san yadda za a yi masa, inda kawai zai farar ta ɗaya tafi ba tare da ya sha wahala ba. Idan harbinsa za a yi, ma me za a yi masa dai ya danganta da wani irin hukunci alƙali in yanke masa. Ita yarinyar nan da ta yi wannan abu, duk da dokin zuciya ta hau, bai kamata ta ɗau hukunci a hannunta har ta kashe mijinta ba. Saboda haka shari'a da ta duba, in kun auna abun nan ya fi shekara ɗaya da aka duba aka je aka dawo, alƙali baya yanke hukunci farar ta ɗaya sai ya ji hujjoji, sai kuma ya gamsu da hujjoji, sannan yake yanke hukunci, sai kuma ya gamsu da cewa an yi laifin ba wai kage ba ne. Saboda haka lauyoyi ma da kuke gani ba suna yin son ransu ba ne, suna ɗauko hujja ne. Idan har abun nan ga dalilin yinsa, to sai sun kawo wannan dalilin, sun ba wa alƙali ya gamsu da shi, sannan sai a yanke hukunci a ce to sakamakon wannan abu da yarinya ta aikata rana kaza ga watan kaza a lokaci kaza a yanayi kaza a guri kaza. Saboda haka kotu ta gamsu da kwararan hujjoji da aka bata na yarinyar nan ta yi kisa bisa ganganci, ya kamata a yanke mata hukunci daidai da abin da ta yi.
saboda ni ina gani a mahanga ta addini wannan abu da aka yi wa yarinyar nan ya yi daidai, illa kawai a nema mata gafara. Wannan hukuncin da aka yanke mata shine ake kyautata zaton gafarar ubangiji, saboda Allah ya ce in mutum ya yi abu ya yi masa, to an mata sakamakon abin da ta yi. Saboda haka watakila wannan abun a wajen ubangiji shine rahamarta, maimakon a cewa a batta ta yi abin kuma a rika ganin tana harkokinta ba tare da an ɗau wani hukunci ba ko an ɗau wata doka a kanta ba. Saboda haka wannan ba shine daidai ba. Wannan hukuncin da aka yi mata shine bisa doron shari'a ta musulunci. Wannan shine abin da zan iya cewa akai. To jama'a kun ji dai abin da muka tattauna da wannan jarumin namu wanda kuka sani da Sani SK. To ina kira ga mata 'yan uwana dan Allah dan Annabi mu daina biye wa zuciya. Mu daina biye wa zuciyarmu. Mu yi nisa da shedan dan Allah da Annabi. Ina muku fatan alkhairi. Kamar yadda mai gabatarwa take kira ga mata, to ba mata ba kawai, da maza da matan. Domin shi Allah idan ya tashi hukunci ko ya tashi gargadi, ba matan kawai ke, sai dai in matan yake so iwa kawai sai ka ji an danganta gargadin ga mata. To gaba ɗaya yake general abu ne, da mace da namiji da babba da yaro a rika kai zuciya nesa. Kada a rika ɗaukan hukunci ana ɗaukar doka a hannu, bai kamata ba. Yayin da wani abu ya faru irin wannan, to sakamakon abun a kai ga hukuma kuma ta tsaya ta tace ta ga abin da ya dace, ta ga kuma hukuncin da ya dace ta ɗauka, sannan ta aiwatar da shi. Ina kira ga 'yan uwana musulmi da a guji zafin zuciya, a rika kai zuciya nesa. Na gode. To mun gode Baba Saka.